Beats Production. Hai, idan so cuta ne, to shi asalin san menene? Idan so cuta ne, shi asalin san menene? Oh, shi asalin so saƙa yake a zuciya zauna. Ko da an sa gaskiyar da ke ciki ta nuna. Tasirin so ba shi misaltuwa ko an auna. Alƙibla ce don saninsa shi sai an zauna. Ba wasa ne ba, shi so ba shirme ne ba. In kun san ƙauna, tun asali ba ta sauya ba. In ta shige ranka ka cire ta ba za ka yi ba. Ai kamar da wasa, ta karɓi bakwanci na. Wace kadara ki jara gamar soyayya gimbiya ta fara abuna kin cancanta bani ruwan madara kwarai san ki yaro ɗaya ne tar da kimin tazara rashin ki gare ni jarabta ce kamar fatara na sanarwa da yan uwa abuna kai ne garkuwa madubin rayuwa da na ji kishi zoben ruwa ka zan min uba uwa mai koren damuwa ni ma sai da kai zan yi more rayuwa kaga kai mun kace kace kai mun fata fata kauna ta addabi ni kuma na zo maza maza sauri gare ka hobi na kar da ka bar ni san maka kuka in ka ce mini a gani na a mata dai nai sa'a ina mai sun fiyar da kaina dai maka da soyayya da ke na fara ƙari da ke na tsara gare ni ba tsini dabara ke ce ke ciran larura ƙaunar ki ce a bar gadara kudin sadaki na tara cutar soyayya soyayyar ita ce magani ita ce magani